Sallama asalin Qurayshawa, sallama hasken Madinawa, sallama dodon Yahudawa, sallama asali ga ɗan kowa, kai ne rahamar mu ba wai ba. Rahamar Allah cikin bayi, wanda duk aka ba shi ƙaunar ka, ba shi ba burgici samsam. Rahamar Allah cikin bayi, wanda duk aka ba shi ƙaunar ka, ba shi ba burgici samsam. Rahamar Allah cikin bayi, wanda duk aka ba shi ƙaunar ka, ba zai wani burgici sam ba. Makaɗaici mai yawan iko, na fara kiran ka Rabbani, kai kake mulki akan komai, mahalicin insa har jinni. Har ya zamto na yi ganganci, shi yasa na saka ka farko ne, sai ka so ka amince, komai kan faru na yi duba. Sirrika na duka ka san su, babun da gare ka ya ɓuya. Masanin farko da ƙarshen mu, kai kake mana tun a can baya. Sanya ban hasken Madinawa, babu shakka na gido kaya. Ya sare mun in yi waken nan, rabbugun Ahmad farin duba. Ya ilahal alamina, kai salati gun madafata, ainihin kuɓuta mijin Hindu, wanda ni na rike mafuskanta. Shugaba sanadin nubuwa, wanda ya yi wa ƙauni kafgata, a halinsa ta fara sa hausu, sai sahabu ba za na manta ba. Rahamar Allah cikin bayi, wanda duk aka ba shi ƙaunar ka, ba shi ba burgici samsam. Sadace kamakin tariku, shawuɗin ganin maɗan gata, mace ma'ul baharaini, shawubar hama maganin cuta. Ya murabbi Shek Aliyu Alharazimi ya mashayata, da fasarsu nake rawata ni, banda su da ban yi ƙarko ba. Rahamar Allah cikin bayi, wanda duk aka ba shi ƙaunar ka, ba shi ba burgici samsam. Sallama rahamar ilahu, ya dalilal khair hadi, sallama afuwar afu, ya salimal qalbi sadi. Sallama nutsuwa a Allah, kai ka zo kafin su zo sidi, kankane nasara gurin bayi, sidi ni ma gane na tuba. Wanda rabbi ya so da alkhairi, shi yake ba san kaya taji. Sahibul khairi mujibu, ya dalilal khairi ya munji. Sallama ga can halitta, na yaƙini shugaba kaji, wanda ba shi da kokare mu, kaga ai bai samu komai ba. San kai ne sitira gurinmu, ta kamar baye a ran tsaiwa. Rahama wallahi ƙaunar ka, na kusanta ubangidan kowa, dan tana samun sukuni, ita ke mun maganin kewa. Shi yasa in wanda ƙaunar ka, shugaba ban sa rahamar Allah cikin ba.
shi ƙaunar ka ba shi ba burgeji samsam. Rahamar Allah cikin bayi wanda duk aka ba shi ƙaunar ka ba shi ba burgeji samsam. San kai ne asalin ibada shi shari'i bai ji komai ba sai kana a cikin ibada hana Allah ma yake duba yadda kai ya ake ta koyi ƙofar Allah gurin tuba wanda ya kyale kasidi zuljalal ba zai ragamar ba. Ya tudun tsira da ku ne rayuwa kan samu daidaito mahaɗin bayi da Allah nutsuwa mai yaya ko kwanto sai da ka so ya rahimu ainihin rahamarsa take to duniya ta samu seti ka cike ba za a aiko ba. So nake shugaba na soka sanda ba zan kalla komai ba in ta san ka da hidimar ka matuƙar ban je kushewa ba. Ba ni san da kwatankwacinsa bai faɗo ba zai tsaya san ba. Buri na san kasidi na yi roƙo ba ni na tuba. Rahamar Allah cikin bayi wanda duk aka ba shi ƙaunar ka ba shi ba burgeji samsam. Kwaɗayi na ya naziru haskar ruhi na madafata kama hannuna na ihu sai da kai na riƙe mafuskanta wanke fili na da sanka sai da sa'in ka unguta shugaba kai ne masirata ka bar ni ba sa da kai san ba. Duniya na so ta ni kai na fi so dare rana wanda gata sai gabanka sai di saurari kuka na sai dan matar Aliyu sai da faɗi matunana sa cikin ku na ƙara kowa ko kaɗan ban samu rauni ba. Sai di kai ne muradi ya dalilin samuwar Musa san kashi ne tanadin ya dalilin kuɓutar Isa mai gida ya garkuwar mu mun yi roƙo sai di nasa rabbana ya taba mu sanka wanda ba zai mai iyaka ba. Rahamar Allah cikin bayi wanda duk aka ba shi ƙaunar ka ba shi ba burgeji samsam. Asiya ce ta yabo gunka ya ga Musa ya mafuskanta sai ya ji amsan kasidar ya kariman nasu na yi fata in ka so ta kwarai Habibu rabu ma aiza ya amshe ta inda na zo na yi yakini ka bani a yafarin duba. Rahamar Allah cikin bayi wanda duk aka ba shi ƙaunar ka ba shi ba burgeji samsam. Kai salati ya rahimu gun abun bahari gurina ne wanda ka badu wasila da fadila sayyidul
rahamar Allah cikin bayi wanda duk aka ba shi ƙaunar ka ba shi ba firgici samsam. Rahamar Allah cikin bayi wanda duk aka ba shi ƙaunar ka ba shi ba firgici samsam.